kuma duk babu wulakantacce wanda ya bar sallah baya sallah ba wulakantacce kaman shi babu wanda ba shi da rabo a duniya da lahira kaman wanda zai bar sallah dan haka ne ma muke ta maganganu akan cewa aji tsoron Allah a al'amarin sallah aji tsoron Allah a al'amarin sallah sa'annan kana kuma a sani Allah madaukakin sarki yayi hani kwakwara a cikin alqur'ani wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fiha Allah madaukakin sarki yake cewa waye azzalimi wanda ma har zai hana mutane su yi sallah a cikin masallaci babu wani uzuri wanda ni a fahimta ta a ce wai musulmi ba zai shiga masallaci ya sallah ba wallahi ni ban ga uzuri ba kuma dukkan dalilan da suke kawo bari in ga maka gaskiya kaji duk dalilan babu dalilin da ya nuna a duniya a doron kasa an taba rufe masallaci saboda annoba babu ita duk maganganun da ake kawo bai fi maganan da ake kawo ba wanda Ibn Kathir a Damashki ya kawo cikin al-bidaya wa nihaya ba shi abin da yake nubi a lokacin da aka yi wannan annoba da yake magana yake cewa mutanen ne fa sun mutu mutanen ne sun mutu sai aka wayi gari babu masallatan sai aka kukkulle masallaci ba wai aka kukkulle masallaci kamar yadda aka yi a yanzu aka kokkori mutane aka ce ku je ku yi sallah a gida ba a'a wallahi ku dibi larabcin sosai inda a larabcin muka karanta kuma da larabci ku karanta abin da yake nufi kenan ban sani ba sai dai da akwai malaman mu wanda suka dauki abin ba haka ne ba amma ina kiran ina jan hankalin mu a sake lale domin wallahi zaman mu a haka babu sallah masallaci duk taruwa da zaya kasuwa ana yi a wajen rasuwa ana yi a wajen zama yanzu ka dibi ka dauki kowace hanya zaka tarar da majlisu wanda mutane suna zazzaune kayan su suna ta hira amma a ce ba za a yi taro a yi sallah masallaci ba ban ga dalili ba idan ana so ai ana iya a sa duk kuyut conditions a ce wanda zai zo masallaci ya zo da sallayarsa ya zo da abun sa'a abun nan face mask ne ko me ake cewa zumbun da ake sawa sa'annan kana kowanne masallaci kada ya wuce mutum biyar ko an fadi haka ma musulmai za su yi sallah kuma su roki Allah amma a rufe masallaci gabaki daya har zuwa ga kwana goma sha wallahi a tanadi abinda za a cewa Allah ranar tashin alkiyama alhaqqu ahaqqu an yuqal gaskiya gaskiya kamata a fadiye ta koda da bashi da kyau na sani akwai abin da zai biyo bayan maganganu daga mutane dewa amma wallahi zancen gaskiya babu wani dalili na rufe masallaci da haka